tabbas jiragen kasar United States of America sun rugurguje, daular musulunci ta yi raga-raga da su, kamar da su ma kuma daular United States of America suka fito suka tabbatar da duniya cewa to su fa yanzu za su tura wasu manya-manyan jirage wanda ake kiransu da suna B1 saboda waɗancan wai jiragen za su janye su. mu kuma mun riga mun san cewa waɗannan jirage daular musulunci ta riga ta yi raga-raga da su, kamar da David Batrick ya kara tabbatar da duniya cewa dama na gaya muku sai da ne muku wannan gargadin cewa kar ku tunkaru waɗannan mutanen. To yanzu wai waɗannan jiragen da kuka ɗiba ku je ku ƙara kai su wannan yankin, su ma kuma idan aka ragargaza su fa me zai biyo baya? Kamar yadda masana yaƙe-yaƙen duniya suka tabbatar da cewa kwarai da gaske Isra'ila su da Amerika sun yi shirye-shirye na ganin sun ga sun murkushe daular musulunci daular Iran, bayan kuma sun tunkari kasar suka samu abun ba haka yake ba, sai suka gano cewa fada da aljani babu riba. To wai yanzu wannan yakin da ake yi menene karshen sa, ko kuma a'a menene manufarsa? Kamar yadda ɗaya daga cikin wasu masana yaki wanda ake kira da Amurka ya wallafa a shafinsa cewa to wai me manufar ainihin Donald Trump a wannan yakin? Yana so ya tada yakin duniya na uku ne, ko kuma a'a me yake nufi? Ya tabbatar wa da mutanen Amerika me yake bukata a wannan yakin takamaimai. Masana yaƙe-yaƙen suka ce tun farko lokacin da Donald Trump ya tunkari wannan yakin ya lissafa shi, to lissafinsa bai zo daidai ba da shi da Benjamin Netanyahu, saboda sun yi amfani da manya-manyan makaman daga baki ɗaya a duniya ba taɓa amfani da su ba. Sun aikawa daular musulunci hare-hare ba kaɗan ba, sun tura mata ta ruwa, sun tura mata ta sama, sun tura mata ta ko'ina da ina, amma duk daular musulunci tana kare waɗannan makaman, saboda haka lissafin da suka yi ba daidai bane ba. Sannan kuma Donald Trump zai cutar da ƙasar Amerika saboda ya yi amfani da makaman daga baki ɗaya duk duniya ba taɓa amfani da shi ba, sai shine yau gashi ya zo ya gwada su akan daular Iran, kuma daular Iran ɗin ta kare kuma ta turo nata wanda bai kai tsadar na ainihin United States of America ba, amma shi kuma wannan ya kai zuwa gurin da yake so. Suka ce tun wannan harin da aka kai aka ce an kace shugaban musulunci, to har yanzu ba wani hari da ya ƙara sauka a cikin daular musulunci kwakwara. Har ku ƙara cewa kun tabbatar da duniya cewa kun kashe shugaban daular musulunci Murshid Al-Khamenei da shi da makarrabansa mutum 40. To amma abin tambayar anan shine to wai ta yaya kuma daular Iran duk wannan makaman da take harbawa ba dare ba rana kamar irin wannan abubuwan da take kawa tsakar dare gashi suna zuwa inda suke bukata kuma su harbi inda suke bukata din, to wai ina technology da kuka fito da shi kuka ce za ku yi amfani da shi? Sun kasa gane wannan abun, ko to ku ba mutane amsa a duniya, jiran ku muke. Kara da cewa ya shekara 43 kenan daular Iran tana kirkiran makamai kala-kala, kuma kowane makami idan ta kirkire shi sai ta lissafa man musafar inda zai je da inda take bukata, kuma ta rubuta sunan da take so ta aika wannan gurin, kuma ta aika duniya ta tabbatar da wannan abin. Kuma ku kun fito kun ce kun rugurguza waɗannan gurare, to ya akai kuma har yanzu ba dare ba rana suke kai wannan farmaken? Kai muna da ayat tambaya akan waɗannan mutanen da kuke kun. Sai kara da cewa Netanyahu ne tunzura ainihin Donald Trump domin ya kai wa daular musulunci Iran hari, kuma da ya kai mata harin ga abin da ya faru nan. Daular musulunci ta nemi dukkanin gurin makaman ainihin daular Isra'ila, dukkanin wannan guraren makaman nata inda take ji da su, da kuma inda Amerika suka je suka shimfada base din suka ajiye makaman su, duk daular musulunci ta riga ta raga daga wannan gurin. To waye abin yake ne? Kun ce za ku iya karewa, me yasa ba ku kare ba? Kana cewa ku ne kuka ce kun kai farmakai ta ƙasa ta sama, kun kai musamman ta a USS Harry Trump, jiragen da suke kai sun tattashi sun je sun kai waɗannan farmakan. To amma ina jiragen suke? Duk jirgin da ya tafi baya dawowa saboda Iran ta yi wani babban tanadi. Sannan kuma kun ce kun gurguza gurin da aka yi, gurin da suke ajiye da waɗannan ainihin makaman da za su iya kakkaɓo muku waɗannan jiragen. To gashi nan kuma kullum sai nuna gurin suke yi, amma har yanzu ba wani ɗa a duniya wanda ya isa ya gano wannan gurin. Duk technology ku kun kasa gano wannan gurin. Ya abin yake ne? Kuma kullum Iran ƙara aiki. Babban matsalar ita ce daular Iran tana nan ta yi shirin a kowane lokaci za ta iya sakin ƙare dangi, ba ɗaya ba ba biyu ba uku ba. Tabbas makamai suna ta fita daga cikin daular musulunci ta ko'ina, amma har yanzu duniya ta kasa gano cewa da wani base ne na ainihin daular musulunci waɗannan makaman suke fita, kuma suna nan suna kai farmaki ba dare ba rana. Dama ai Al-Khamenei ya muku wannan bayani, sai kuma da ya tabbatar muku da hakan ku zo. Dukkanin wani nau'i na jirgi da kuka shina wanda Amerika take da shi na yaƙi ta amfani da shi ba a wannan yakin, amma bai samu nasara ba. Wasu jiragen ma da kansu suke faɗuwa kamar yadda duniya ta gani. Kun gani da idanuwanku, musamman kuma sojojin da suka ce za su tunkari ainihin daular musulunci ta ƙasa, su ma igwa din nasu mutuwa ta ringa yi. Sannan kuma Iran ta amfani da wani irin makami na tarwatsa su, ba igwar ba na cikin uwar. Congress na Amerika dai ta kiran ainihin
Donald Trump ya zo a zauna. Maganan nan fa tana ƙara girma a duniya. Tanan gefen kuma nan da nan Donald Trump ya ce to yanzu abin da yake ganin zai iya yi shine za a ƙara ɗiban sojoji a kai su Iraq domin su shiga cikin Iran. Za a tura sojoji ta ƙasa domin su shiga cikin Iran. Dukkanin duniya sun tabbatar da cewa yaƙi da daular musulunci ba ƙaramin aiki bane ba nasarar da za a samu a kansu. Su ma Congress da America sun ce da Donald Trump ya zo ya zauna a tattauna menene mafita. Congress na America suka ƙara tabbatar da Donald Trump cewa ka fito ka tabbatar da duniya cewa an yi asarar jirage guda 3 da kuma sojoji guda 3 to amma kuma abin ba haka yake ba. Sojojin da muka gani ma an kashe da yawa gashi nan bidiyon yana yawo, saboda haka ya zama dole ka fito ka zo ka zauna kai mana bayanin dukkanin abin da yake faruwa. Sojoji nawa ne aka yi asara, ga sunan iyayensu suna ta kuka da matayen suna ta yin kuka da kuma jiragen da aka yi asara. Muna jin ka zo kai mana bayani akan abin da yake faruwa. Kamar yadda masu magana da yawun bakin Donald Trump suka fito suka tabbatar da duniya cewa waɗanda suka ja wannan yakin ba wasu bane illa Isra'ila. Ku saurare shi da kyau ku ji me yake faɗa. Isra'ila ce ta ja wannan yakin, su ne suka bada odar a fito wannan yakin, ba America ba ce. Kun ji munafincin ko? Nan zamu iya cewa alhamdulillahi rabbil alamin, yanzu kasar United States of America ta fito ta nuna rashin jin daɗin ta na abin da Donald Trump ya yi, kuma suna neman ta ina za a samu mafita ta yadda za a jawo hankalin Iran daular musulunci domin a zo a zauna da su a ga menene mafita. Idan ma sun samu asara za a iya biyan su, kamar yadda kuma kuka shina a bidiyo na baya na tabbatar muku da dukkanin wannan shugabannin kasashen gob musamman kasashen Larabawa sun fito suna Allah wadai da abin da America ta yi musu. Kun ga yaki ya ci mai shi kenan, su suka fitar wannan yakin kuma yaki sai ya koma kansu. Yanzu ga baki ɗaya daular kasashen Laraba sun fito suna Allah wadai da America na abin da ta yi musu, ta bari daular Iran ta ci mutuncin kasashen su. Ita kuma daular Iran ta fito ta tabbatar da duniya tun kafin a fara yakin, ta ce dukkanin mutumin da ya ajiye bai Yahudi a kasarsa ko ba na sare za ta ci mutuncin gurin. Abin kuma da ya faru kenan. Me zaka ce? Kana da magana?